Juyo ka kalle ni za ka gane sirri na masoya. Juyo duba mai suna. Zuciya ta amince da kai farin duba. Zan kasance da kai kar ka bar ni mai kuka. Ƙaunar ƙarshen ka ba za na iya komai ba. Karɓi duk bayani na gunka na zaune ce farin duba. Wani san dalilin da za ya raba mu haka ban so ba. So nake ka zan bango maƙiya na za su yi shakka. Soya duba ka gane soyayyar ka ban ba wani alkawar ka ne za ka so ne ni kaɗai kake so ka gani nisuwar ka na burge ni kwarjinin ka na roɗa ni na ganka kayo kuliya sai na ƙara kai min san ka. Ha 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 ha. Ka zan ji sanyi na tuno saurayi mai kala ta in yayi zuciya ta amince kuma ka ce yayi idan ka ce za ka bar ni dole ne na yi kuka. Zan faɗi masoyina sai ka tare ni gari ni ka yoke shi kar da samari su kula ni. Jiyo ka kai ne da ni da kai ni ya kamanni idan ka amince min ba za na bar ka kayo kuka. Ha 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 ha. Zuciya ta amince